in koma jam'iyyar shi ko in koma wani guri to ya ba mutum uku takara ba na son ko sisi ala ya samu takara abale ya samu dan yaya da zai dan hajja ya samu dan yaya da zai daga ran da ala ya ce blokin dina sunan shi dai mawaki ya zama dan majalisa ni ma zan sare amma in dai ba mu yi yanzu ba to mu san kamar kuma da ta zo mana ba wallahi su uku takara ala wallahi nasara ce ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba mu muke cewa a zaɓuwa na a zaɓe shi dan ba za a yi ruwa ni ne ba ka yadda da ni zan zaɓuwa na dan rarara zan zaɓuwa na dan ala zan zaɓuwa na dan nure biduwa zan zaɓuwa na dan yakubu muhammad da zai ce suna nawa ne ina kiran ku shiga jam'iyya ka za ku zaɓuwa ne kuma a zaɓe shi ya zai ce a zaɓi ala ba za a zaɓi ala ba mu daina bai da kanmu baya mu shigo gaba duk wanda yake da dama a lokacin yake amfani da ita in ta wuce baka san lokacin da dawo ba shi yasa muka samu takara a ADP nan jam'iyya ce wanda ake cewa kawar babu daga babu ne muka ɗauko jam'iyyar nan musamman a jihar Kano wani ma ka ce ADP bai san abin da kake nufi ba sai ka ce masa mai littafi kitabiya wannan jam'iyya ana kiranta da ADP alkhairi kuma sun yadda sun gamsu da mu da su ba mu takara ta mutum 3 zuwa 4 a cikin wannan jam'iyyar kuma mu muke tallata jam'iyyoyin nan duk jam'iyyar da ta yi shuhura a nan idan ba wanda ya tallata ta a nan bai zo ba to a cikin mu yi wallahi akwai waɗanda suka fi ba da gudunmawa a gurin tallata wallahi mu ne to ina ganin wannan ba zai gagare mu tallata jam'iyyar da 'yan uwan mu za su zama yamma da su ba ni dalili na wannan jam'iyyar babban shine ala ya samu takara abale ya samu dan hajji ya samu kuma na tabbatar za su iya duk wanda za a zaba a kawo